Mama's boy, Alice V. Mama's boy, Alice V. Mama's boy, Alice V. Fatita na su in yi mata anko Salma kuma wai in canja mata phone da shajara ta kira ni a telephone wai akwai matsala and she want me to come simi simi si gobe tare in matan da yawa dole ne simi simi si gobe tare in matan da yawa ya wani ni ne da Halima ni ne da Aisha ina da Sumayya ina da Walida akwai Fadila da Ummi da Firdausi ga Fatuma su biga su Fauzi kuma jiya sai da nayi wata sabuwa shekarun jiya mun bu wata da mai dawa nazo ma sai da na raka wata unguwa I know they understand me ki faruwa yanzu ma na ƙara bin wata har salon na yana ta kuma ta fola mun ta gyara kai sai ta ce ka biya mun sai na fara zazzara idanun bakanta ba mu fita ta inda nazo ta wurin na fita domin na san ba ni da CC a bank har da pocket sai 10 naira 10 naira ban da ko CC sai 10 naira 10 naira a bank har da pocket sai 10 naira 10 naira Banda ko sisi sai 10 naira 10 naira sai 10 naira 10 naira 10 naira 10 naira banda ko sisi sai 10 naira 10 naira Zazo mbar neman mata I go find only one irritator We go be like bread and butter Just like Mona Lisa and lighter Garan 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 ba garari Sai kace wani dan banga ni ne a bakwa Unguwan dosa Kawo tudun wadari gasa Ina tashi a aiki da 800 But kati yana cinye 500 Bilki Ummi su ce kira ni So Hannatu su ce ba ni ba ni Yaya zan zauna da sisi Kullun ina bisa titi Hajara ta ce zo ban da nana pet ba ko taro sai 10 naira 10 naira ban da ko sisi sai 10 naira 10 naira a ban har da pocket sai 10 naira 10 naira ban da ko sisi sai 10 naira 10 naira sai